masu kallon mu ku danna mana je kalmar na wato subscribe sannan ku danna alamar ƙararra ku zaɓi all sannan idan bidiyon ga burge ka danna mana like domin ta haka ne za ka samu ƙatattun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. An samu ta shan kula ka fahimta zundu uku zuwa hudu nan ta hauka ni na shige a ya ne ka fahimta za mu fita farauta yau. za mu yi ta iya samu hauka ka sanye abubuwan yadda suke ziyara yara da ya kamata yau kowa ya ka sadu ba ga wannan nawa wannan da kake gani dai ta fi karfin ta kaga saboda idan ka samu mutum ita ta shige shi ego da kamarta da jawowar da zaki hanci kawai za su yi kawai Wannan rafkan ni lafiya da kwai dula a gurin ka ba dula. wani mu je ya samu yadda yunwa ma nake bi Allah. Kawo na kai kawo na sama ma kawo guru da tsarin ta fito ne kake kallo na kana dariya wato ni na ma abin dariya ko shi ne shai kawo abin da ke ga hannunka duk abin da kawo na ci kawo wannan nawa ce naira biyar jannat kama indo ka na ke gani a cikin kai na kwayoyin ne ina su la ilaha illallah kai la ilaha illallah shai Oga aiki na ke manja na so ma ina ta Suna ko? Suna uga.